ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode da kallon. Masu saurare barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewa gwamnatin Canada ta ba da damar mayar da wata yarinya marainiya 'yar shekara 5 da aka tsare a wani kurkukun masu ikirarin jihadi da ke Siriya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya ta ce ta bankaɗo yadda ake ɗaure mutanen da suka kamu da larurar taɓin hankali a ƙasashe 60 na duniya. Wani ɗan majalisar dattawa a Najeriya na shirin gabatar da ƙudurin doka domin da a ciki yake neman ganin an fara yankewa masu aikata laifin cin hanci hannu, abin da ke nufin cewa idan hakan ta tabbata za a rika yanke musu hannu. In ba mu sa doka wanda zai sa mutane su ji tsoro cin kuɗi, Najeriya ba wani ci gaba wanda za mu sa maka samu. Amma ka sa doka wanda ka san za a yiwuwa a yanka maka hannu ko kuma a ce shekara biyu kana noma da rana da dare kana cikin noma, wallahi mutane za su daina. Muna tafa da rahoto na musamman dangane da yadda ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka ke samun nasara akan annobar corona duk da durƙushewar ɓangaren lafiyarta. Farkon bullar annobar, ma iya cewa a farkon watan Maris mun iya gwada samfurin mutane tsakanin 300 zuwa 500, amma a yau samfurin mutum 2000 muke iya yi a rana. 2,000 samples. To bayan waɗannan akwai kuma ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin da muke tafi da su, amma da farko ga labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaba Donald Trump na Amurka ya koma fadar White House bayan ya bar asibiti inda yake jinyar cutar corona. Ya ɗauki hotuna a gaban wasu tutoci bayan ya cire takunkumi a barandar Truman. Ya bayyana kamar baya iya numfashi sosai. Sai dai duk da haka ya ci gaba da naɗar bidiyon da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, inda a ciki yake kira ga 'yan ƙasar da kada su ji tsoron cutar ta corona. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat Joe Biden ya ce shugaban ne ya jawo kansa. Anybody who contracts the virus by essentially saying masks don't matter. Ya ce duk wanda ya kamu da cutar ta hanyar cewa takunkumi ko ba da tazara ba komai ba ne, to ko shi ne ke da alhakin duk abin da ya faru da shi. Masu zanga-zanga a Kyrgyzstan na ci gaba da yin kira da a soke zaben 'yan majalisar dokoki da aka yi ranar Lahadi, yayin da suka mamaye majalisa baya ga kubutar da 'yan siyasar adawa da ke tsare a kurkuku. Wakilin BBC da ke tsakiyar dandalin birnin Bishkek da masu zanga-zangar suka yi ayari ya ce mutanen na jiran yin wata ganawa da jigajigan 'yan siyasar kasar. The official election results gave two pro-presidential parties a parliamentary majority. Wakilin BBC ke cewa sakamakon da hukumomi suka sanar ya ayyana jam'iyyu biyu da ke marawa shugaban kasa baya a matsayin waɗanda suka lashe yawancin kujerun 'yan majalisa. To sai dai 'yan hamayya sun zargi gwamnati da yin magudi da kuma daɗaɗawa 'yan koranta. Tsohon shugaban kasar Almazbek Atambayev na cikin waɗanda masu zanga-zangar suka kubutar daga kurkuku. Hukumomi a kasar Mexico sun ce an tsinci gawar mutane 12 a cikin wasu motocin alfarma biyu da aka yasar a tsakiyar yankin San Luis Potosi. 'Yan sandan sun ce mai yiwuwa ne wasu masu aikata laifuka a yankin ne suka kashe tare da yasar da gawarwakin nasu. Sun haɗar da maza 10 da mata 2, ko da yake har yanzu ba a kai ga gano ko su wane ne su ba. Mai gabatar da ƙara na yankin ya ce an samu wata takarda ɗauke da saƙo daga ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin masu aikata laifuka na ƙasar, amma bai bayyana abin da ta ƙunsa ba. Fiye da mutane 400 aka kashe a San Luis Potosi tsakanin watan Janairu zuwa Agusta. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Canada ta ba da damar mayar da wata yarinya marainiya 'yar shekara 5 da aka tsare a wani kurkukun masu ikirarin jihadi da ke Siriya. Yarinyar mai suna Amira ita ce ta farko cikin mutane 50 da ƙasar ta bawa damar komawa gida bayan tsare su a kurkuku na masu ikirarin jihadi. Prime Minister Canada Justin Trudeau ya ce lamarinta ya sha bamban da na saura saboda ba ta da wani dangi na kusa da inda ake tsare da ita. Kawunta dai ya shigar da gwamnatin kasar kara domin ba ta damar komawa gida. An haifi Amira ne a Syria, amma rahotanni daga kafofin yada labaran Canada sun ce an kashe iyayenta da 'yan uwanta a wani hari ta sama a bara. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya ta ce ta bankaɗo yadda aka ɗaure mutanen da suka kamu da lalurar taɓin hankali a ƙasashe 60 na duniya. Human Rights Watch ta ce akan ɗaure su ne a walaudai gidaje ko cibiyoyin warkarwa a nahiyar Afirka da Asiya da Turai da Gabas ta Tsakiya da kuma Amurka. Babu takamaiman yawan mutanen, to amma ta ce sun haura dubban ɗaruruwa. Ƙungiyar ta ce ta kuma gano cewa akan ɗaure wasu daga cikin irin mutanen ne a keji
wasu da mari ko ankwa ko sasare, wasu a jikin bishiya cikin ƙazanta ba tare da ba su damar samun kariya daga wasu cututtuka ba. Labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Wani bincike da aka yi kan gudanar da komai a fayyace da kuma ingancin ayyukan hukumomin agaji ya ce yayin da hukumomi suka inganta yadda suke ayyukansu ba sa mayar da hankali wajen taimakawa waɗanda ke kai kukansu akan lokaci. Ga fasar rahoton Imogen Fox. Binciken ya ce ya kamata hukumomin agajin su rika tabbatar da cewa suna taimakawa ainihin mutanen da suke cikin matukar buƙatar taimako. Dole ne su rika sauraron waɗanda suke taimakawa idan suna son ganin ci gaba a ayyukansu. Babbar matsalar da ake samu ita ce mutanen da ake bawa irin wannan agaji na da 'yan ƙorafe-ƙorafensu waɗanda suka hada da take haƙƙi ko kuma cin zarafinsu, ta yadda ya kamata da zarar sun kai kukansu hukumomin agajin su rika sauraron su tare da kuma taimaka musu yadda ya kamata. Binciken ya ce matukar ana sauraron irin waɗannan mutane da kuma ƙorafe-ƙorafen nasu tare da kawo musu sauƙi akan al'amuransu, hakan zai rika inganta rayuwar masu karɓar taimakon. A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Imogen Fox. Sai da muka je Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari ya amince a tsara wa malaman makaranta albashi na musamman a kuma ƙara wa'adin shekarun da za su kwashe suna aiki kafin su bar aikin daga shekara 35 zuwa 40. Shugaban ƙasar ya kuma umarci ministan ilimi Adamu ya tsara hanyoyin da za a bi domin ganin an aiwatar da wannan albishir da aka yi wa malaman makarantu wato makaranta a Najeriya. Gali Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani. Galibi dai akan ce ladan malamin makaranta yana gobe kiyama, amma da alamu gwamnatin Najeriya na so malaman su fara ɗanɗana ladan nasu tun suna raye a duniya, domin kuwa za a kyautata albashinsu a kuma ƙara masu lokacin ritaya daga aiki, kamar da yadda Malam Garba Shehu, mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai, ya bayar da tabbaci. Hakika shugaban ƙasa ya ba da umarni a je a yi aiki akan sabon tsarin albashi na malaman makaranta, sannan a gyara doka maimakon a ce sun ajiye aiki bayan shekara 35 kamar sauran ma'aikata suke, su za su kai shekara 40 suna kan aiki, kuma sannan na shekarunka ne za a amfani da su wajen ajiye aiki. Kasan jami'an ma'aikatu kusan duka in banda na wasu bangarori kamar na shari'a da jami'o'i, inda ka kai 60 za ka ajiye, to su malamai yanzu suna za a gyara nasu ya koma 65. Sannan abun har zai taba ɗalibai waɗanda suke karatu suke koyan aikin malanta a jami'o'i. Ana so a fito da tsari wanda yake in dai har sun karanta bangaren koyarwa to ko aiki ba zai gagare su ba, za a yi kokari a ba su aiki. Kai ana sa rai har 'ya'yansu in Allah ya rarrabo za a kawo tsari wanda zai kawo musu sassauci wajen biyan kuɗin makaranta, ko ma a ce a ba su ilimi kyauta. Wannan kam wani kyakkyawan zancen ji ne a cewar Malam Suwidi Hassan, shugaban reshen jihar Katsina na ƙungiyar malamai ta ƙasa wato NUT. Mu malaman makaranta wanda suka haɗa primary da secondary school na jihar Katsina da kuma na Najeriya gabaki daya, muna cike da ainihin farin ciki da murna wadda ba ta iya kamantuwa bisa ga ainihin wannan ƙarin albashi da kuma ƙarin shekaru na ainihin ritaya da ainihin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ambata a wannan rana tamu ta malamai ta duniya gabaki daya. To ku ya kuke kallon wannan albishir da aka yi maku? Dama ita sana'ar koyarwa sana'a ce wadda take ainihin mai inganci mai muhimmanci duniya baki daya. To amma wannan zai ƙara ainihin haɓaka kuma ya ƙara ainihin dirta ainihin shi malamin makaranta, zai ƙara ainihin martaba ainihin koyarwa. Sannan su kansu malaman za su ƙara ainihin jajircewa su ga cewa sun sauke nauyin da ke a wuyansu na koyo da koyarwa. Kuma sannan ilimin ga baki ɗayan shi zai ƙara bunƙasa a ƙasa baki ɗaya. Fatan mu Ubangiji Allah ya inganta kuma Allah ya tabbatar mana da samun wannan ƙarin albashi da kuma ƙarin shekaru na ainihin ritaya ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Gwamnatin Najeriya dai ta ce za ta kyautata wa malaman makarantar ne don su samu ƙarin ƙwarin gwiwar gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To daga Najeriya bari mu je makociyar ta jamhuriyar Nijar, inda ba su yara kan haɗa karatun boko da na addini ba, musamman a yankin yammacin ƙasar.
Mafi yawan lokuta dai yaran da suka yi boko ba sa samun ilimin addini. Hakan ya sa wata malama kaddamar da tsarin koyar da yara ilimin addini a lokacin hutu da burin gwama tsarin wuri guda. Wakilar mutum Ila Isufu ta duba mana wannan kokari ga kuma rahoton da ta aiko mana daga birnin Yamai. A karan farko ne dai a yankin yammacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da suka hada da Yamai da kuma Doso aka samu yara maza da mata har su 15 da suka haddace Alkur'ani mai tsarki ta hanyar wani shiri da ke ba yaran damar sanin addini. Makasudin wannan shiri da Sayyida Zahra'u ta kaddamar shine na taimaka ma yaran wajen samun cikakken ilimin addini da kuma haddace Alkur'ani. A tsawon shekara 11 da wannan shiri yayi a akalla yara 3,000 ne suka amfana da wannan dama. Sayyida Zahra'u ta kara mana bayani kan wannan shiri tana cewa a kasar Zarma dai shine su farko saboda muna samun shi a kasar a gabas jihar kamar Maradi da Zandar, amma a kasar wannan wajen Dosu da Yamai ba mu saba da samun shi saboda shi ne muka ce to bari mu girmama wannan ta. Mun samu yara mata 4 kuma da maza 11 shi ne mu ce ta girmama su ana tabo da muka gani a Nijar kamar 'yan boko sun kyama makarantun Alkur'ani sai muka ce bari mu kawo jaran fuska. Shi kuma Sheikh Siraji Kauran Asha da ya halarci bikin yayi waɗannan ɗalibai ya yi jinjina ga masu irin wannan shiri tare da bayyana wa al'umma alfanun samun kowane ilimi gare su. Aka samu wanda ya buɗe makaranta ko wata mata buɗe makaranta kenan abin da za ka bata abu 3 ne, na farko soyayya, na biyu goyon baya, na biyu kuma ba da tallafi. Kenan tunda an samu saida ta buɗe hakan kuma ma wani can shi ma sai ya buɗe hakan wani ma sai ya buɗe hakan nan. Kenan ina kira ga babban murya neman ilimin boko ba zai hana a samu neman ilimin arabi sai ma yanzu abin da za ku yi aunawa duk wanda ya yi karatu na arabi kuma ya hada da boko za ka sami fasaha su ba iri ɗaya ba, za ka samu kuzarin su ba iri ɗaya ba, za ka sami ganiyar su ba iri ɗaya ba, za ka samu ɗaukakar su ba iri ɗaya ba domin ya iya larabci kuma ya iya faransa ya iya angale. Sheikh Alfusain Farezo na daga cikin ɗaliban 15 ya hardace izihi 60 na Alkur'ani. Jama'a ta zo sai maimakon in ta yi wasa kuma na ta yi na yi karatu na iyaye ya sun kawo ni yanzu masha Allah da wani yana jin daɗi na haddace Alkur'ani duka masha Allah. Sayyida Zahra'u ta ce bayan ga ilimin da suka ba yaran sun kuma cusa musu aƙidar cewa musulunci addini ne na zaman lahiya da kwanciyar hankali ba na ta'addanci ba. Jama'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya inda shugaban kwamitin majalisar dattawa kan harkokin sufurin jiragen sama a Najeriya ya ce ya kammala dukkanin shirye-shirye domin gabatar da wani kudurin doka gaban zauren majalisar kasar domin yaƙi da cin hanci da rashawa. A cewarsa kudurin dokar zai kunshi tsarin shari'ar musulunci da na Kirista kuma idan ta tabbata za ta ba da damar yanke hannu ga masu aikata cin hanci da satar dukiyar jama'a ba tare da la'akari da matsayinsu ba. Ga ƙarin bayanin da Sanata Smart Adeyemi dan majalisar dattawan yawa Zaharar Dillawan akan wannan kudurin doka da yake shirin gabatarwa. Ni na shi ne a kan maganan mutane da suna cinye kudin gwamnati ba inda za a kama. Ana kama su shari'a zai yi shekara 5, shekara 10 ana kai. To shari'a wadda ni na bukata za mu sa zan gama su colleague dina su yarda shi ne idan ka ci kudin gwamnati aka kama ka in alkali ya ga kudi da ka cinye ba wai cikin kudi wanda zai sa a ci an yanka maka hannu sai a ce to za mu ci a kafa gona wato mechanized agriculture inda mutane za a dinga aiki ba wai a kama ka a ce wai mutum je a kule shi shekara 2 shekara 3 yana ci abincin gwamnati ba wani abu zai faru da shi amma yanzu za mu sa with hard labor da aiki za da mutum zai dinga yi in mutane suka san akwai shari'a wadda har abada ba za su manta ba wallahi mutane za a dina cinye kudin gwamnati. Akwai dokokin yakin da cin hanci da rashawa kana ganin akwai wani gibi ne ko wani gurbi da ba su iya cikewa ba har kake tunanin sai an kawo shari'ar musulunci? Tun lokacin da muka fara maganan a dina cin
cin kudin gwamnati. Ai kwanakin ga aka jawo da ya faru a kungiya na Delta inda an cinye kudi kamar nasu. In ba mu sa doka da zai sa mutane su ji tsoro cin kudi. Najeriya ba wani ci gaba da za mu samu kasan. Amma kasa doka wanda kasan za a yiwuwa a yanka maka hannu ko kuma a ce shekara biyu kana cikin kana noma da rana da dare kana cikin noma. Wallahi mutane za su daina. Wani zai ce kai musulmi ne kake kokarin kai kudurin doka ta shari'ar musulunci don yaƙi da cin hanci da rashawa? Dokan ba na magana musulunci kawai ba. Wannan doka yana cikin Bible. Ni Christian ce, amma akwai Mosaic law na cikin Genesis. Ko wanda Christian ka gaya ma ne Mosaic law. Mosaic law shine shari'a law a Quran. Dokan almost the same thing. Wato kusan ɗaya ne. So in ka ga bari ga ma magana addini Najeriya ya zama kamar siyasa. In mutane suka ga abu ba za su ji daɗi ba sai a ce Muslim ne suna zuwa a kama a fosin ko kowa dinga yi musulunci dokan yana cikin babu su sani ba wai ba su sani ba na bada magana ba su kirista su magana ne sun san gaskiya ne ai to amma ba ka ga wasu za su kalli wannan yunkuri naka kamar wani kokari na neman suna shi sa ka ne muka gabatar da wannan kuduri a ƙasa irin Najeriya wadda ba ta bin kamar ba ruwanta da dokokin shari'ar kamar addini to in muka ce ba za mu yi kuma mu ga mutane na mutu cikin talauci ba za mu san da za mu yi ba in ana cinye kudi mutane ba kudin za a gina hanyoyi ba ruwan sha ba electricity akan wani mutane na cinye kudin gwamnati Najeriya ba za mu san dubi hanya da za mu yi kowa da samu zai zama lafiya ba a ji wani mutum ya ci billions of naira to ya rage in ba kashe ba in ma ba kashe ka ba domin duniya yanzu nan ba za a dace a kashe mutum ba amma ya ci to mallam dai rage mai hannu kadan ba wanda zai ci kudi kowa zai dinga ji tsoro ni ma zai dinga ji tsoro zuwa yaushe ne zaka gabatar da wannan kudurin doka a gaban majalisar dattijan Allah ya yi da kafin shekaran da ya kare zai fito da doka kowa zai amma su sauran yan uwanka yan majalisa da ka tsegunta wasu me suka shaida maka akwai mutane wanda an fara zagi na wani da iska ne kaza wai duniya ya bai wani magana da ya zai ce a yanka ma mutane ni da iska ne kaza amma wannan bai shafi ne ba ni zai aiki na inda ya kamata tsakanin da Allah in ana so cin gaba kasa ga abu da za su yi in su ga dama su yi in ba su ga dama wannan ruwan Sanata Smart Adeyemi kenan dan majalisar dattijai a Najeriya. To a Najeriya yanzu karfe 8 saura minti 13 7 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da shirin hantsi ne daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya ta ce ta bankaɗo yadda ake ɗaure mutanen da suka kamu da lalurar taɓin hankali a ƙasashe 60 na duniya. Kamar yadda akasarin kasashen duniya ke fama da annobar corona a wani bangare na duniya lamarin ba haka yake ba a cewar hukumar lafiya ta duniya adadin waɗanda ke kamuwa da cutar a nahiyar Afirka na raguwa a baya-bayan nan. Ɗaya daga cikin kasashen da ke samun yabo daga kasashen duniya ita ce kasar Senegal saboda yadda ta yawa cutar kofar rago. Ko da yake kasar ba ta da managarcin tsarin kula da lafiya inda take da likita 7 kacal da ke kula da mutum 100,000. To amma ta yi nasarar shawo kan cutar cikin hanzari ga fasarar rahoton Mayani Jones. Sallar Juma'a kenan a masallacin Masalikul Jinan mafi girma a yammacin Afirka yayin da masallata suka yi layi wani ma'aikaci yana fesa musu maganin kashe cutuka a hannu. Akasarin mutanen da suke cikin masallaci suna sanye da takunkumi yayin da duniya ke fama da annobar corona. Wasu wuraren ibada sun kasance wani wuri na yaduwar cutuka amma ban da nan an tabbatar da cewa mutum 15,000 ne suka kamu da cutar corona a kasar Senegal sannan kusan mutum 300 suka mutu. Cutar ta zo Afirka ne bayan ɗan lokaci abinda ya ba mu damar samun gogewa daga wasu al'ummomi. A cewar Amadu Sal, darakta a cibiyar bincike ta Pasteur da ke Dakar, kasar ta yi fama da barkewar cutuka a baya kamar cutar Zika da zazzabin dange da kuma Ebola, lamarin da ya bata damar tunkarar cutar corona gadan-gadan. Ina jin darasin da Senegal ta samu kan tunkarar wasu cututtukan ya kasance muhimmi ga samun nasarar ta a yanzu. Tana da tsari, an yi amfani da dabarar da aka yi amfani da ita kan waɗancan cututtuka ga cutar corona.